Ga sabon labari na in na faɗa sai ki rikewa. Alƙawari na mana ƙauna ko wata ran karki yadawa. Ni ne mai yi miki waƙa masoyiya har ki darawa. Na faɗa miki sai ki jaddada kalmar so karki mantawa. Ga zoben alƙawari na ke zan bawa ki sanyawa. So ni ba dan duniya baya masoyiya. Ki san da ni ba ni da komai sai gidan aure ne, ƙauna nake miki ne, nisan da ai haka ne, zuci so yayi zane mai so na da ke nake yi ne. Wasu suna suka sanadin ƙaunar ki da mai waƙa, ba kya sauraren su balle zantukan su ki ɗauka. To ni na gode ƙauna ta gunki na miƙa, na yarda kina so na ƙauna ta ki bani sha. Gaskiyar lamari, kyakkyawan al'amari, shi dai burin mai so a so shi da ke nake fahari. Gama duniya so ne sinadari ɗaya mai rikitar da zuciya. So in kai dacen sa kai kaɗai sai kai ta dariya, shi ne fa yake saka wata ran kuma kai hajijiya. So shi ba shi da gwani, jarumi ko mai rauni, shi bai barin kankana har manyan ma ya cin musu ne. Ai so ne to kin ji salon waka ta sakona ne ba ƙarya ba, ni dai kuma ke nake waso so bai zamto in cuta ba. Tunda kin min so na amsa na maida miki ban laifi ba, in kina nan nima ina nan watan ki ba zan yo kalla ba. Mai so na wadda nake so a zuci ba zan miki zamka ba, zo ki min kallon ƙauna a so ba a yi batun kunya ba. Ra'ayinki shine nawa na ƙyale ki san ba zan